Warahmatullahi wabarakatuh, da fatan kowa ya wani lafiya. Wannan bidiyon zan yi magana ne akan yanda za a yi ka buɗe account ba tare da ka samu wani matsala ba, referral ɗinka bai sauka ba. To, kamar yanda dai muka sani shine in za mu buɗe account, abu na farko da muke yi shine za mu samu browsojinmu. Kamar nan gashi ina da browser uku, in ba tai a nan ba zan gwada a nan, amma ni inda na fi yarda da shi shine wannan beta, Edge beta ɗin nan. Za ka je ka kwaso link ɗinka sai ka zo kai pasting nashi a nan. Ni already link ɗina yana nan, shi yasa nayi pasting nashi a nan. Gashi zan haɗa password kamar yanda kuke gani. Zan haɗa password ga yi nan, maybe password ɗina kun gan shi nan. Zan zo na wajen email in haɗa shi, sorry ba email ba. Zan zo in haɗa password, ka haɗa wani strong password dai haka including alphabet and number. Bara mu ga wannan password ɗin. Bara mu gani spoon, bara mu sa spoon haka. Spoon ko sponge I think. Bara dai mu sa abu dai yanda zai yi. Gashi spoon. Sai mu zo za mu iya sa wani special characters. Gashi zan iya sa haka. Sai mu duba nambobi. Akwai number da ka fi ƙauna. Ni number da na fi ƙauna 1 2 3 4 5 ne, ko in juya ta haka yanda dai zai zama ma abu integer ka yawwa. To ga yi nan dai muna ɗauka wannan shine password ɗina. Nayi copying. Na zo first abin da za ka fara yi, na manta in faɗa muku, ka fara cike wannan recaptcha. Ta fara ticking good. In ta yi haka ga yi nan sai ka zo kai pasting password ɗinka. A maimakon ka zo kai ta sawa sai kai pasting nashi a nan. Ga yi nan sai nan ɗinmu in ba ku manta ba email za mu sa. Na ɗauko email ɗin yana cikin clipboard ɗina ne, ga email ɗin nan. Shine haka za mu zo mu sa email ɗin. Za mu ɗan jira na ɗan time haka saboda mun danna recaptcha ne dama take hana mun buɗe account. To bara ku gani, bismillahirrahmanirrahim. To kun gani dai yanda na buɗe wannan account ɗin. Hanya mafi sauƙi kenan na buɗe account. Amma akwai lokacin da server su take ɗan samun matsala. Za ka yi ka buɗe account wallahi ba zai buɗe ba. Kun gani dai yanda na buɗe account ɗin nan cikin hanya mafi sauƙi. To Allah ya bamu sa'a. Ga yi nan mun gani. Sai ka je in ka buɗe account sai ka je nan direct, sorry. Sai ka je nan direct email ɗinka ka cike mai duk wani, ka cike abinka a nan wajen. Nan first name za ka sa, ka sa name ɗinka daidai da na email ɗinka, ba email ba, daidai da national ID naka. Duk wani ID naka da kake amfani da shi. Wani suna ne kar ka zo ka canza suna ka ce nan suna ɗaya za ka sa. A biyun nan za ka sa. In uku kake sawa sai ka sa nan ka haɗa ƙwaya biyu a last name ɗinka, first name ko ka sa guda biyu a nan wajen. Sai address ɗinka, date of birth ɗinka same da na national ID naka, postal code naka, sai ka zo ka sa code dai da ka ga dama. Wai code ɗin da ka ga dama sai ka zo ka